da nake haka ne, yarda na wake masoyinka ne, kai kake bal kake hakun ne, yarda na haska ka nurun ne, dan lamarin ka azimin ne, kai ulama wa hakika ne, salli ala ga Muhammad ne, ali sahabu da su haka ne, fatan sarrafa ka sadika ne, kayan sadaka mana ne, fadin umma cikin sani ne, ke ban abin da na roke ki ne, ke bani domin na abbanki ne, ke ban abin hidima haka ne, shawatu ta na azimin ne, rahama in ya sa kunne, salga ka sani na kai haka ne, malan sani kudi mun ne, shawo imam isa haka ne, abba ku jadura gamar mu ne, fatuwa salga amana ne, abban kausar dai mun ne, annabin dai haka ne, annabin dar haka ne, annabi wannan halitta ne, kun Allah ba kamata sane, kansa akai alam haka ne, ko baka yarda ba hakun ne, ko ba ka san sa wannan ne, zancen haka ne ka jini ne, je ka rike shi hakika ne, sai maka komai hakun ne, za ka fice fa kome ne, za ka fice fa ta kome ne, mai gina annabi shekan ne, dan wuta ne shi ya hakun ne, bai da rabo kuma wannan ne, yaki ne shi ya hakun ne, annabi son ka ibada ne, in annabi bala'i ne, in annabi masifa ne, in annabi talauci ne, kaje fadar ilahu ne, kun zama ɗaya aiwa kunne, kai ta zan biwa hakun ne, yu ta zan ɗaya hakan ne, sai ka rike shi nasibin ne, kar ka sake shi rahimun ne, wallahi fashi rahamani ne, dan sa aka yi kashi din ne, wallahi annabi karshe ne kun kyawun ne, karshe ne kun sadaka ne, bai buri to kajini ne, baya fushi si sarkin ne, sai an taba ilahun ne, shi da yake sa ilahu ne, farin ciki to kaiwa ne, wallahi annabi ne, wallahi annabi ne, mai fara'a mai kyawun ne, kyawo ne, kamila ajilu kai din ne, hafizu mahiru kai din ne, Mahmudu Ahmadu Hamid ne, ake ba hashiru kai din ne, yarda na kare cikin ka ne, yarda na zama hadimin ka ne, yarda na zama mai yabon ka ne, a ko ina in yabe ka ne, mai bakari da umar kai ne, mai usmanu da aliyu ne, mai umar zara'u kai din ne, mai shakti na hakika ne, mai barahamu amana ne, kai ke da liman isan ne, yarda na ganka na kare ne, kurkusa kai mun ne, ina ya farin ciki kai ne, to ka cire ni masifa ne, kar da ka bar ni na kasa ne, kar da ka bar ni na kasa ne, in ta kamar ka kiyayya ne, Abu Jahil ya mace haka ne, in ta kamar ka bashari ne, Sallama ya mace haka ne, ka kishi mine na ribar ka ne, tunani ba za ka mutu ne, wanda ilahu ya yabe shi ne, to wai mi za mu yi mashi ne, wa ina kala ala hulki ne, ka karanta ka jini ne, ce su fake wai da rabu ne, suna ta zagin Muhammadu ne, don ko fa za ku je a haka ne, ba mu shiri da ku jini ne, ba mu shiri har gaban rabu ne, ya mana shari'a ku jini ne, annabi shi wani sirri ne, kun Allah wa hakika ne, kun bayi kuma rama ne, rama ne, in ka ga Allah annabi ne, in ka ga annaba Allah ne, in ka bi annaba Allah ne, in ka ga Allah annabi ne, kai jama'a ba ku jiyo ne, sun ce ya annabi kamar mu ne, iko na ce musu karya ne, yayi daban da halitta ne, ginshikin addini bayibu ne, isa ba ka ga su saka ne, me ya ci ɗai kai tunani, yuta zan ɗaya hakun ne, Allah da annabi wahid ne, wahid ne, wai su raba su gudu ba ne, in ka ga Allah hakun ne, sai ka ga annabi wannan ne, in ka ga Allah annabi ne, raina kun sa gurin ka ne, ramma jikin mu Muhammadu ne, sallar ta mu Muhammadu ne, kai jasadin mu Muhammadu ne, bacci tashin mu annabi ne, mai ceton mu Muhammadu ne, kai kagara wata annabi ne, har juyi na annabi ne, ni a cikin sa na gaggane, jin daɗi na annabi ne, farin ciki na annabi ne, farin cikin mu Muhammadu ne, ko raina ya face ne, sai in yabon ka na warke ne, mai bana shi darka na zifi ne, dan Usmanu sa'adita ne, ka je birnin jihar da kauye ne,
taje ta suji ta ne alaihi salatu rabbi aqdarihi wa ali wa asha bihi wa man qad tahannaba